dai za a ci gaba da yi har sai sun kawo hari sannan a je a rama. To hakan zai ci gaba da fitowa da gazawar gwamnati kenan. Ina mai tabbatar da yin haka. Cewar falalu dorayi. 'Yan bindiga a jiya da daddare jiya sun shiga wata makaranta kankara ta jihar Katsina da muggan makamai. Bayan hallaka mai lura da makarantar, sun sace ɗalibi masu yawa sun yi gaba da su. Ku saurari wani bidiyo da WHO Hausa suka saki, ka ji muryoyin iyayen yara da aka ɗauka, ka ji abin da tada hankali. Jami'an tsaronmu a da har wasu ƙasashen maƙotanmu suke kai agajin zaman lafiya saboda ƙarfinsu da ƙwarewar aikinsu. Abin mamaki, ga wuta ta tashi tana neman cinye mutane da dukiyoyi, ba zaman lafiya. Kisan wutar na neman zama siyasa da rayukan mutane ba zai haifar mana da abin alkhairi ba. Wuya al'amarin yake ne. Bari ina mai mata masu satar mutane dai yanzu ba sa tsoron kowa. Duk inda suke ga dama shiga suke su ɗauka su fita. Wannan kamar sako ne aka aikawa Mr. President Buhari domin sai da suka ajiye shiga garin suka yi wannan aikin. Allah, muna ƙara tuba, muna neman afuwarka, agajinka, kawo mana ƙarshen wannan bala'i ga masifa. Amin. Allah, ba don mu ba don halayenmu ba, ka fitar da mu daga wannan ƙangi da muke ciki. Allah, ka kawo mana wannan bala'i